من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا ومواعظة. Wannan addu'a mu nemi abin da magabata sun ka nema a cikin addu'a su. Menene sun ka nema? Allah ya faɗa ya ce rabbana la tuzigi qulubana, ya ubangiji mu ya abin bautan mu kada ka karkatar da zukatan mu ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu mun zama al'umma ta musulmi, mun yarda da ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, mun yarda da manzonka annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun yarda da littafinka Alkur'ani, mun yarda da sunnan manzon Allah, mun yarda da dokokin musulunci. Allah wanda ka shirya mu ka sa imani da shirya cikin zukatanmu, ya Allah muna roƙonka la tuzigi qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Ya ku bayan Allah, wannan addu'a ce ko ba addu'a ba? Wa hablana min ladunka rahmatan, ya Allah muna roƙonka yo baiwa, kayo jinƙai, kayo ni'ima ta jinƙai da rahama daga wurinka zuwa gare mu. Innaka antal wahhabu, lalle tabbas haƙiƙa ya Ubangiji kai ne mai yawan baiwa, mai yawan bada abin da ya ga dama ya bayar. Ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan imani, kada ka karkatar da mu daga barinsa. Ya Allah ka zubo rahamarka da jinƙanka da baiwarka zuwa gare mu. Shi ya ku bayan Allah, waɗanda Allah ya wa irin wannan baiwa, akwai mai iya harkar da su? Ashe ka ga duk waɗanda Allah ya shirya su a shirye, waɗanda duk ko sun kaɓace daga wannan tsari, to su a fatattu. Ya Allah ka ƙara shiryar da mu, ka tsare mu na shirya. Amin. To shine nan an ka ba mu bayanin Allah ya hori manzon Allah ya ce wa zakir, kai wa'azi, ai iz bil qur'anil azim, kai wa'azi da alqur'ani mai girma. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, domin ita wa'azi a musulunci tana amfani ne ga mummunai. Ai la tad'u tazkiri, kada ka bayin wa'azi wal mau'izati da tunatarwa. Fa innal qulubal mu'mina, haqiqa zukata masu imani na mummunai, tan tafi tana amfani, wata ta'asaru kuma tana tasiri, bil mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Ashe tunda an ka ce mau'izatil hasana, to akwai ko kishiyar ta, micece kishiyar hasana? Wa'azi mummuna, wa'azin da an naƙware shi ne wa'azi da alqur'ani, wa'azi da sunna, wa'azi da karantawa magabata bayan Allah salihai, tare da kawar da lillai ayoyin Qur'ani da hadisan ma'aiki da sauran bayanai na rayuwar sahabbai. Allah ya ƙara musu yarda da sauran mabiyansu ila yawmil kiyamati. Ya Allah ka azamu ga wannan manhaji, ka sa muna cikin waɗanda za ka tsare mai imani da kyau a zukata. Amin. Amma kowa yi bayani ba kowa ka ganewa ba, sai waɗanda Allah ya wa baiwa da ganewa. Allahumma ja'alna minhum. Amin. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Thumma zakara ta'ala al-ghayata min khalqil khalqi faqala, sannan Ubangiji ta'ala ya ambata manuwa ta ƙarshe wadda ita ce dalilin talita halittu. Mu mutane, ƴan uwanmu aljannu, mala'iku da ma sauran dabbobi da ƙwari gaba ɗaya, don wata wannan abin dalilin da yasa anka talita mu, kowa da abin da yake yi ciki. Menene gaya na talita halittu? Za mu gani a cikin wannan aya. Faqala, sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, kuma ban talici aljannu da mutane ba. Ai Allah yana tabbatarwa bai talitta yan raya mutane da aljannu ba a wannan gida na duniya ba. Illa liya'budun, Allah ta'ala ya ce sai don su bauta mini. Ai yuwahhiduni bil ibadati, su kadaita ni da bauta ni kadai. Ashe babban dalilin da yasa Allah ya talitta mu shine don mu tabbatar da tauhidi, tabbatar da ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Duk wanda mutum ke son ya gane wanda zai wa Allah ibada, to bai iya ganewa ya zama daidai sai in Allah ya fahimtar da shi tauhidi. Shi yasa duk manzannin Allah da annabawan Allah abu na farko
da Allah yake cewa su fara kaiwa ga jama'ar su da al'ummomin su shine su kirawo su zuwa ga tauhidi, su ilmantar da su cewa Allah guda ne, shi kadai aka bauta ma, kuma ba a garwaya shi da wani abu cikin bautan nan. Shi a zahiri abinda Allah ta'ala ya ce, wato mun aika da kowane manzo zuwa ga wata al'umma. Wala qaliba la fi kulli ummati rafulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ubangiji ta'ala ce wala qaliba asna fi kulli ummatin rasula, wallahi haqiqa ma aika da manzo a cikin kowace al'umma, gaba ɗaya manzannin Allah yan sun kai ga al'ummomin su ga abin da suke kira. Menene suke kira al'ummomin su zuwa gare shi? Ani ibudullah, ku bauta ma Allah, ku kadaita Allah, ku yi tauhidi. Shine abinda manzannin Allah suke nema ga al'ummomin su gaba ɗaya. Ashe kaga abinda ake nema ga al'umma na farko shine tauhidi. Menene tauhidi? At-tauhidu huwa ifradullah subhanahu wa ta'ala bil ibadati. Tauhidi shine kadaita Allah mai tsarki da daukaka da ibada. A watsar da kowa a kore komi ya zan Allah shi kadai wahdahu la sharika lahu, shi dai za a wa ibada. Shi a zahirin abinda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya faɗa, yana cewa al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahira wal batina. Tauhidi shine kadaita Allah da ibada. To mi a ibada? Al-ibadatu ita ko ibada? Bauta. Ismun jami'un, suna ne wanda yake ya tattara ya kumsa. Li kulli ma yuhibbuhu Allah, ga dukkan abin da Allah yake so. Wa yardahu, kuma ya yarda da shi. Min al-aqwali, na daga zantuttuka. Wal af'al, da ayyuka. Az-zahira wal batina, da na bayyane da na boye. Wannan su a ibada ta kunshi ibadodi na bayyane, ibadodi na boye, waɗanda ake kudurtawa da waɗanda ake yi daban-daban da waɗanda ake yi cikin jama'a. Duk abin da ake ce mabauta Allah ne, wanda za a yi a cikin magana, ko wanda za a yi a cikin aqida a kudurta, ko wanda za a yi daga bai ana gani mutum na yi, dukkan su gaba ɗaya a tattara su a nuhi Allah shi kadai da su ibadodin nan, to shi a tauhidi. To wannan tauhidin shine babban dalilin da yasa Allah ta'ala ya talita mu, domin ibada a musulunci ba yin ta zai da tauhidi. Tauhidi kuma bai samuwa sai an kadaita Allah da ibadodi gaba ɗaya. To shine nan Allah yake ba mu labari gaba ɗaya, ya ku al'umma musulmi, wa ma khalaqatul jinna, Allah ya ce ban talici aljannu ba, wal insa, da mutane, jinsi na aljannu da jinsi na mutane Allah bai talita mu ba, sai ya ce illa liya'budun, sai don su bauta mini. Ai liyuwahhiduni bil ibadati, su kadaita ni da bauta. Ai wa ma khalaqatul thaqalaini, ban talita waɗannan ɓangarori guda biyu ba, al insu wal jinnu, ɓangaren mutum da ɓangaren aljani, illa li ibadati wa tauhidi, sai don bauta mini da kadaita ni. La li talabi dunya, Allah bai talita mu don bidan duniya kawai ba, walal ihmal, kuma Allah bai talita mu don shagali da jin daɗi da abubuwan da Allah ya kawata duniya da su ba. Qala ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Abbas, Allah ta'ala yarda da su gaba ɗaya su biyu, ya faɗa a wurin fassara wannan aya, yace Ubangiji ta'ala ya ce illa liya'budun, sai don su bauta mini. Ai illa liqirru li bil ibadati, wace don su tabbatar da ibada gare ni. Tau'an aw karahan, suna masu da'a ko suna masu ki. Wannan shine abinda Abdullah ibn Abbas ya fassara wannan aya da shi. Wa qala Mujahidu, shi ko Mujahidu ya fassara yace Allah yana nihi illa liya'rifuni, face sai don su sanni, domin sai mutane sun san Allah, sani wanda shari'a ta tanada, sannan za su iya kadaita Allah da ibada, sannan su san mecece ibada, sannan su tabbatar da tauhidi ga Allah, sai komai ya tai daidai,
su bada dalilin da yasa anka talita su. Allah ka ganar da mu waɗannan abubuwa ka ba mu ikon kiyayewa. Ubangiji ta'ala sai ci gaba yana cewa uridu minhum min rifqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya girmama ya daukaka daga cikin abin da yake ya girmama da shi daga cikin sifofinsa da kudurorinsa. Ma uridu minhum min rizqin, ban bukata wani abu na abinci daga bayan ga da ni dora ma ibada aljannu da mutane. Ma uridu minhum min rizqin, ba ni bukata wani arziki daga waɗannan bangarori na mutane da aljannu. Duk wani abu na abinci, duk wani abu na arziki Allah bai da bukata daga kowane bangare mutane da aljannu, domin Allah ya girmama ya daukaka. Ta'ala Allahu an zalika uduwan kabira, Allah ya girmama ya daukaka, daukaka wadda take babba mai girma daga ajingina mai bukata wani abu na arziki ko bukata wani abu na abinci daga wani bawa ko bawaya ko waɗansu bayi mutane da aljannu. Shi yasa Allah ya kure waɗannan da gare ce, ma uridu minhum, ba ni nuhin wani abu da gare su su aljanni da mutane, min rizqin, na wani abu na arziki ko wani abu na abinci. Ala uridu minhum an yarzuquni, banda bukata, ba ni nuhi, banda sha'awa, ba ni su su azurta ni da wani abu da gare su. Aw yarzuqu an busawun, kuma ba ni bukatar su azurta kansu, domin Allah bai yarda kowa shi azurta kanshi ba, kuma Allah bai yarda kowa ci da kansa ba. Duk wanda ka ga yana haɗe kayan arziki jama'a ba shi, to duk wanda ka ya tara kaya gabas da yamma kudu da arewa ko ina ni'ima dukiya barkatai wa bashi, to wanda ka gani macaci zindiri kamar ice shi ko wai shi, kaga duk Allah ya yi mu ya raba abubuwa tsakanin mu. Don haka kenan ba wani wanda zai ma bugun gaba wai Allah ya bashi mulki shi don yayi wani salo, wallahi jarabata. Haka nan ba wani wanda zai ma bugun gaba don Allah ya tara mai kayayyaki dan gadi na, babu wani abu da hika wallahi. Kuma sannan kai da Allah ya kore ka da gare ka ya barka da kai sai al'auraka, kuma ba wani abin kunya bane, a jarabawa ta duk gaba ɗaya jama'a bayan wa muke, to raba abubuwan ashe kaga shi yake kowa sanin ya bada abin da ya dace, hana abin da ya dace. Shi yasa wasu mu Allah ya watso mu nan ga lagu da Qur'ani, mu yi wa'azi, mu yi tafsiri, mu karba fatawoyi, mu yi bayanai, wasu su ji daɗi, su gode, su yi mana addu'a, wasu ko su bata, su yi sharri, su yi ƙarayi domin ba su gawa. A kaga duk mai abin sai ya mana alƙalanci, Allah ya tsare mu daga sharrinsu. To shi ne wannan yana nuna maka gane tsintsar tauhidi, Allah ka bayawa, Allah ka ɗaukakawa, Allah ka ni'imtawa, Allah ka azurtawa. Shi yasa ya raba arzuka tsakanin bayi daban-daban, wasu Allah ya ba su muƙamai na shugabanci, wasu Allah ya ba su muƙamai na addini, wasu Allah ya ba su muƙamai na kasuwanci, wasu kuɗi, wasu ayyuka, ɓangarori daban-daban, kowa da irin ɗaukakar da Allah ya mai a matsayin gwaji ne, a matsayin jarabawa, a matsayin ibtila'i. Allah ka ba mu iko ce yin jarabawa, amin. Amma duk wani abu ya rikice a ƴan mu na kayan yayi, amma ba kowa ka fahimta haka ba, sai waɗanda Allah ya jarraba ya zan bai ba su wani abu ba. Allah ka ba mu gaba ɗai, amin. To shine Allah ta'ala yake ba mu bayanin cewa ma uridu minhum min rizqin, ban bukata wani abu na arziki daga mutane da aljannu. Aila uridu minhum an yarzuquni, ba ni bukatar su azurta ni ko su ciyar da ni. Aw yarzuqu an busawun, ko su azurta kansu ko su ciyar da kansu. Aw gairihim, ko wasunsu. Bal ana razzaqul mu'di, Allah ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, shi ne mai azurtawa, shi ne mai bayarwa. Ashe duk wanda haka Allah ya ba wani abu sai dai kai ta baƙin ciki, kai ta hasada, amma ba abin da zai rage abin da Allah ya ba bawa. Ashe ka ga ba abin da ke kawo hasada illa rashin gane tauhidin Allah ka ɗagawa, Allah ka bayarwa, Allah ka raba mu da rashin gane wannan, amin. To shine sai Allah ta'ala ya ce wa ma uridu an yut'imun, kuma ba ni bukata, ba ni nihin su ciyar da ni. Ai wala uridu minhum an yut'imu khalqi, ban nihin su ciyar da halittata. Wala an yut'imuni, kuma ba ni nihin su ciyar da ni. Ashe dukkan abin da ka gani na halittun Allah gaba ɗaya wanda ya talita mu, yawa kowa tsarin abin da zai ci, sai dai nau'o'in arzukan da nau'o'in abincin daban-daban. Shi yasa za ka ga wani har ya koma ga Allah kullum hura ya kasha, kuma yana wa Allah godiya, yana murna, Allah ya wadata shi da hura. Shi abin da an matsala ya lalaba a ce babu,
amma wani dibi abin da yake ci da sai dibi abin da yake ci da rana dibi abin da yake ci da daddare sannan azumin ga yanzu in ka dibi teburin wani wata unguwa na cin abincin su gode ma Allah amma shi dai wancan filet da waccan kula wadancan daban wadancan daban wasu kohuna tsamani haka yaki za a amma dun na ci abinci ne cababe ga sunan wanda ka san wurin masu tauri saboda wai shi Allah ya wadata shi amma duk unguwar su bai ci da kowa don Allah ba Allah ka raba mu da irin waɗanga itace amin saboda haka ya ku ma wadata ku sani jarabawa ta Allah ya baku na baku kaya ran kiyama muna kaddo za a yi sikirinin ku yi bayanin wanda kun ka samu da wanda kun ka ci ku dai da wanda kun ka boye daga ku sai yayan ku sai sarakon nan ku muna gani ana auna ku mu ga wanda za a kwashi amma in kun yamma jama'a sai ayi addu'o'i sai ku samu sauki ko ba haka ba don Allah jama'a masu hali ku taimaki mabukata a taimaki talakawa a taimaki masu rauni a taimaki waɗanda a cikin yanayi iri-iri Allah ka bada ikon taimakawa duk wanda ya ɗauke mu wani musulmi baƙin ciki sai Allah ya ɗauke mai baƙin ciki ta inda ba ya zato bai tsammani amma bayanai ɗaya ka yanzu kaya ba su hada yawo ba Allah ya bada iko su sako kowa ya kama to shine Allah yake jawo hankulan mu shi an mawadaci shi ka wadatarwa shi an mai arziki shi ka bada arziki shi ke yin mai ci shi ke bashi abin da yake ci shi yasa Allah ta'ala ya wa kai ne sifa ya ci faka annahu subhanahu yaqulu kamar dai ubangiji mai tsarki da daukaka yana cewa ma uridu an astaina bihim bannahi in nemi taimako da su kama yasta'inu sadatu bi abidihim kama yadda shugabanni ke neman taimako da bayan su inna allaha huwa ar-razzaqu lalli inna allaha huwa ghaffaqu dhul quwwati al-matin Allah ya girmama ya daukaka inna allaha lalle ne haqiqa ya sani Allah ya girmama ya daukaka huwa ar-razzaqu shine mai yawan azurtawa ba mai azurtawa ba siga ce ta mubalaga razzaq mai yawan bada mai yawan azurtawa duk halittun da Allah ya yi tun farkon halittar mu har zuwa yanzu jama'a ka diba abinda kowa ya ci da abinda ya sha da abinda ya sutura da abinda ya muhalli da abinda ya yayi har ya kare ya mutu ya batarkaci hanka gada duk arzukan wane muke ci arzukan Allah ne saboda haka Allah ya girmama ya daukaka shine razzaqu mai yawan azurtawa mai yawan bada arziki mai yawan raba arzuka ya ba talakawa ya ba masu kudi ya ba masu mulki ya ba malamai ya ba dalibai ya ba maza ya ba mata ya ba birane ya ba kauyuka ya ba gari ya ba daji Allah shine mai yawa azurtawa sannan kadiba jinsin mu mutane irin ni'imomin da Allah ya ka ba mu kowa da ni'imar da aka zo a inda yake riki sannan ka duba aljannu ba magane su ba musayin da suke ba sannan ka duba dabbobi na ruwa ka duba dabbobi na tudu ka duba kwari dubi waɗanda ka tashi su ta cikin sararin sama ta yaya suka tashi ya suka ci ya suka sha duk aikin wane aikin Allah ne subhanahu wataala shi yasa a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce law tatawakkaluna ala llahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqud duyur tagadu khimasan wa taruhu bidana ma'aikin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce law tatawakkaluna ala llahi da kuna dogara ga Allah haqqa tawakkulihi tsintsar gaskiyar dogara ga Allah la razaqakum wallahi da Allah ya azurta ku da Allah ya ciyar da ku kama yarzuqu duyura kama yadda yake ciyar da tsuntsaye kamar yadda yake azurta tsuntsaye tagadu khimasan tsuntsaye na samako da asuba cikan nan su babu komi abinda sun kaci jiya ya bi jiki saura sun yi da jasa ta ya hita amma za su hita wurin bidan mi wurin bidan abinci wurin bidan arziki wurin bidan ni'ima wa zai ba su Allah wata ruhu bidanan sai tsuntsayen nan su dawo da marici ko wace ciki cike ta kushi kuma in sun ka zo yan yaran su suna cikin sheka su rinka ɗiba abu daga bakunan su suna yan musu suna ci kai in banda Allah wa isa yawan ga tsari a kwashi lahiya to duk wannan yana cikin cewa Allah shi ke azurtawa ashe babba hanyar samun arziki a wurin Allah shi ne imani na kwarai tauhidi na kwarai ibada ta kwarai zuwa ga Allah tare da tawakkuli gare shi ya Allah ka zuba mu na waɗannan abubuwa amin
amma duk da wadanga tsare-tsare da wadanga hikimomi da Allah ya zuba don kowa ya gane Allah ka bayyana ma a wurin sa ba kowa ya dogara ga Allah ba sai masu imanin kwarai Allahumma ja'alna minhum amin daga nan sai ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa fa inna lillazina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala yaftadilun to bayan an jawo hankulan mu zuwa ga bayyana muna cewa Allah shine mai azurtawa kuma shine mai azurtan bayi da ni'imtar da su gaba dai ai shadidul quwwati Allah mai tsananin ƙarfi ne babu wanda ka iya jayayya da Allah ya samu galaba akhbara ta'ala annahu ghayru mutajin ilayhim ubangiji ya bayyana a cikin ayoyin da na gabata baya da wata bukata zuwa ga bayi bal humul fuqara ila Allah sai dai su ne mabukata talakawa ila Allah zuwa ga Allah fi jami'i ahwalihim a cikin dukkanin halayensu fa huwa khaliquhum don haka shine mahallicin su wa raziquhum kuma Allah shine mai azurta su wa fil hadisi al-qudusi yazo a cikin hadisi na qudusi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ibnu adam tafarraga li ibadati imla asadaraka gina wala taf'al mala'ata sadaraka shugulan walam asuddu faqaraka duk wannan yana nuna mana matsayin cewa lalle wadata da ni'ima ga Allah take kuma shi yake bayarwa ga bayi to sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa fa inna lillazina zalamu zanuban to sani lalle ya tabbata ga waɗanda sun kai zalunci bayan an wada musu dalilin Allah ya talita su da musabbabin talita su da raya su da kuma zama wa ubangiji shine mai ciyar da su mai azurta su bai bukata komai gare su illa su kade tashi da ibada su tabbatar da addinin musulunci zuwa gare shi to amma duk da haka akwai wadanda sun ci arzuka Allah sun ci ni'imomin Allah sun tabbatar da ba wanda ya yi su ba wanda ya ba su in ba Allah ba amma sun kiwa Allah addini sun kiwa Allah tauhidi sun kiwa Allah ibada sun ki dogara ga Allah suna wurin bokayi suna wurin bugun kasa suna wurin yan cibbu suna wurin tsayi suna wurin dabo sun ki dogara ga mahallici mai azurtawa shine wa shine Allah subhanahu wataala to irin waɗannan bayi sun yi zalunci daga cikin nau'o'in zalunci babu zalunci mai girma kamar mutane su ki kadaita Allah mahallicin su da ibada shi yasa ubangiji ta'ala ya faɗa cikin aya ce fa inna lillazina zalamu zanuban to sanin lalle akwai wani yanki ga waɗanda suka yi zalunci mithla zanubi ashabihim misalin yankin zunubai na mutanensu ai fa inna li haula'il kuffari sanin lalle ya tabbata ga waɗancan kafirai alladhina kadhabu ar-rasul waɗanda sun hakareta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nasiban min al-azabi suna da wani rabo ma'ana wani yanki ne daga azaba misla nasibi aslafihim kwatankwacin rabon waɗanda suka gabace su alladhina uhliku waɗanda anka halakar da su ka qaumin nuhin kamar mutanen annabi nuhu waɗanda Allah ya halakar da su da ruwan dufan wa adin da adawa waɗanda Allah ya halakar da su da tsawa wa samudi da samudawa waɗanda Allah ya halakar da su da iska wa ashabu ludin da mutanen annabi ludu masu biyan maza waɗanda Allah ya halakar da su da hadarin azabar wuta fala yasta'jilun don haka kada su yi gaggawa saukowa azaba ai fala yata'ajjalu iqabi kada su ne neman gaggawa sauka azabata fa innahu waqi'un la mahala domin azabar Allah mai sauka ta gare su babu makawa in ajilan aw ajilan ko dai nan kusa a gidan duniya ko kuma nan gaba a gidan lahira amma duk wanda ya zambe da aiki sai zalunci babban zalunci tsakanin bayi da Allah shine rashin ibada da tauhidi zuwa ga Allah kenan waɗanda sun kai shirka ga Allah ko sun kai kafirci ko sun kai minahici to su ne manya-manya azalumai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala to sannan akwai zalunci tsakanin bayi da bayi kamar iyaye su zalunci uwaye ta rashin da'a ko iyaye su zalunci iyaye na rashin bada tarbiyya da ciyar da su
akwai zalunci tsakanin shugabanni da talakawa ko talakawa su zalunci shugabanni na rashin biyayya da da'o'i ko kuma shugabanni su zalunci talakawa na rashin kiyaye adalci da amana tsakanin mabiya duk waɗannan ko zalunci tsakanin alƙalai a wajen aiwatar da shari'o'i ko zalunci tsakanin jami'an tsaro a wajen kula da tsaro a cikin al'umma ko rashin adalci tsakanin 'yan kasuwa wurin saye da sayarwa ko rashin adalci tsakanin malaman addini su karantar su yi wa'azi amma zamani suke suna ci da addini wannan zalunci ne to da sauran hanyoyi iri-iri duk abin da azzalunci ubangiji ta'ala ya hana mu al'ummar musulmi yin sa shi yasa sunnar manzon Allah ta zo da haramci da hani mai tsanani cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisul qudusi Allah yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalimu ya ku bayina lalle ne hakika na haranta zalunci a kaina ma'ana na hana yin zalunci ga kaina bazan yi ba bai dace da ni ba waja'altuhu bainakum muharraman na sanya shi a tsakanin ku abin hanawa abin harantawa fala tazalimu saboda haka kada ku yi zalunci ya ku bayan Allah ƴan uwa musulmi mu duba waɗannan ayoyi mu duba waɗannan hadisai mu duba yanayin wa da al'ummar musulmi muke a halin yau zalunci a masallatai zalunci a makarantu zalunci wuraren ayyuka zalunci a kasunni zalunci wurin noma zalunci wurin kiyo zalunci wurin sufari zalunci a tsakanin shugabanni zalunci a tsakanin talakawa zalunci tsakanin iyali zalunci tsakanin mazan aure da matan aure zalunci tsakanin zawarru da ƴan uwa zalunci tsakanin ƴan mata dalibai ko ina rayuwar al'umma duka yanzu tana tahiya da wannan mugu abu zalunci da wannan muna kira gari ku ya ku bayan Allah musulmi gaba ɗayan mu sama da ƙasa mu ji tsoron Allah mu tuba mu Allah daga nau'in zalunci Allah ka ba mu ikon tuba ka gafarta muna amin daga nan sai ubangiji ta'ala ya faɗa yana cewa fawailul lil ladina kafaru min yawmihim alladhi wa'adu ubangiji ta'ala ya girma mai ya daukaka sai ya ce fawailul lil ladina kafaru azaba naruku bane ya tabbata ga waɗanda suka kafirta min yawmihim alladhi wa'adun daga ranan nan daga wunin nan wanda ake musu alkawali da shi ai halakun halaka wa damarun da ruguzawa wa shiddatu azabin da tsananin azaba li haula al kufari ga waɗannan kafirai fi yawmil qiyamati a ranar alqiyama alladhi wa'adahum Allahu bihi wanda Allah mai girma da daukaka ya yi musu alkawali da shi ashe cikin waɗannan ayoyi akwai gargaɗi da tsoratarwa ga duk waɗanda a cikin kafirci su gaggauta barin kafirci da tuba zuwa ga Allah su musulunta domin gudun Allah ya kada Allah ya kama su da waɗannan azabobi na zaluncin kafirci ba su ɗai ba da waɗanda ke yin shirka da waɗanda an munafikai da sauran waɗanda sun kai asin da ayyukan asha'irin da kaba'irori kai ba su ɗai ba har da saga'irin zunubi duk gaba ɗaya jama'a mu tuba zuwa gaba mu nemi gafararwa mu nemi yahewarwa muna amfani da wannan dama mu ja hankulan al'ummar musulmi watan gada an ka yi muna bushara da alkhairai na gafartawa da yahewa da kukkulle ƙohohin wuta da bubbuɗe ƙohohin aljanna da ƴanta bayi da Allah yake yi wa zalika fi kulli laylatin wannan kuma a cikin kowane dare to jama'a mu yi hattara yau muna kwana 18 cikin watan Ramadan kaga mun wuce dani kenan abinda ya rage mu ci 2-3 bai da yawa don haka ya ku bayan Allah al'ummar musulmi mu ƙara ƙoƙari mu zabura ga yawaita ibadodi da da'o'i da addu'o'i da tuba da bidan gawara Allah cikin 'yan kwanakin da nan rage kuma mu zabura zuwa ga neman lailatul qadari wanda Allah ta'ala ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr Allah ya girmama ya daukaka ya ce lailatul qadari dare mai daraja dare mai alwarma na lailatul qadari khairun min alf shahr ya fi lada daga ibada wata 1000 saboda haka ya ku bayin Allah waɗanda sun ka dage cikin kwanakin da na wuce sun yi nasara
waɗanda suka yi sakaci da ragganci har suka wuce sun yi asara to mu halka mu zabu daga sauran kwanukan gada tafi mu yi koyi da manzon Allah ba sadda yake tsananta ibadodi kamar goma na ƙarshe ba sadda manzon Allah ka yawaita jinkai da alheri da taimako ga al'umma kamar goma na ƙarshe da wannan muna kira ga mawadata musulmi a ko ina cikin ƙasar mu Najeriya da ku zabu daga taimako zuwa ga ƴan uwa musulmi mabukata ku zabu daga yawaita sadakoki ku zabu daga yawaita alkhairai ku zabu daga bada gudunmawoki zuwa ga mabukata ga sunan barjid daban-daban a yanto waɗanda a gidajen yari a taimaka waɗanda a kwanci asibiti a taimaka ma gidajen marayu a taimaka ma marayu a taimaka ma tsowahi a taimaka ma talakawa a taimaki addini da masu taimakon addini wannan yana daga cikin hanyoyin bidalla da dake a cikin wannan wata ya kuma wadata ku karba kiran Allah ku yi irin waɗanda ayyuka na alheri Allah ta'ala ya ba su ikon gudanarwa da dacewa da yarda Ubangiji amin ana gwada mini lokaci yayi anan zamu dakata da wannan tafsiri na yau abubuwan da muka gabatar daidai bisa ga mawafaka Allah ba mu ladarsu amin kurakuran da muka yi Allah shi yahi muna ya gafarta muna amin abubuwan da muka gane Allah ya ba mu ikon aiki da su ya ba mu lada gare su amin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akwai tambayoyi da kuma takardun neman taimako daga ƴan uwa da su ne za mu fara da wannan tambaya da wannan tambaya yake cewa Allah gafarta mana menene hukuncin waɗanda suka fita a bakin gari suka yi jami'i a matsayin sallar juma'a saboda an sa doka hana sallar juma'a a cikin masallacin shin ya sallar juma'a su take guda inganta to ga tsarin musulunci shi ko wani aiki na addini yana da ka'idoji da dokoki da hukumce da shari'a musulunci ta tanada irin wannan tafarki da irin wannan tsari ba tsari ne na aiwatar da gudanar da sallar juma'a ba salla dai ce ta ƴan gudun hijira waɗanda sun ka gudu daga cikin gari sun ka kauce daga bin umarnin shugabanni kuma masu laihi ne domin ba su yi abu bisa ga tsari wanda shari'a ta tanada ba don haka muna kira ga masu irin waɗannan halaye su bari su zama daidai da sauran al'umma mu yi haƙuri da ibtila'i har Allah ya yi muna waɗannan bala'o'a mu ci gaba da gudanar da ibadodi kamar yadda ya kamata wannan shi an mafi alkhairi kuma shi an ka sani ga shari'a juma'a tana inganta bisa ga masallatai waɗanda an ka assasa akan ka'idoji da aka tabbatar na kafa kowace juma'a a cikin musulunci don haka duk inda an ka tsara juma'a sabanin waɗannan ka'idoji da shari'a ta samar to wannan juma'a ba ta inganta ba tare da fata ai kaga da sun kawace daji an ka bari ba masallaci saboda haka sallaci irin ta matafa kuma wanda sun kai amma ba juma'a ba da fatar wannan ya wadata don babu tsayen limami permanent mobile limami sannan ma sallar mobile ta kuma immigrants ne sun kai ta don haka wannan ba juma'a bace an dai ta yi ayyo na afila da fatar Allah ya raba mu da fada mu ayyuka ba daidai ba amin da fatar wannan bayani ya gamsar Allah ya sa mu dace amin to ci gaba da wannan takarda yake cewa Allah gafarta mana dan Allah ina son a yi kira ga ƴan keke na kai wato ababa da guje su ji tsoron Allah su bar azamatan aure da ƴan mata a saman kujerarsu ta gaba don wallahi jikinsu da na matan yana taɓin juna ka sani ma idan suka je shiga kwana hannunsu yana taɓin kirjin matan da suke zalla a kan kujerar tasu don haka muke son malam ya yi kira gaisu da tsoron Allah su yi to babu shakka in dai har abin ya tabbata domin an ka yaye leƙa ya gawa da aka to ka kila shi ya dan jaraba ke amma dai irin wanga tsari ai sirri ne jama'a ko kaga mutun yazo yana talla abin da a can kuriya kaga abin akwai kokanto amma dai duk da haka muna kira gare mu gaba dai al'ummar musulmi mu ji kunya Allah mu ji tsoron Allah mu guji cudanya da mata ko da lalura ta kama ga zamantakewa ta harkar sufari ko a cikin nafi ko a cikin taxi ko a cikin bus ko a cikin motoci na kasuwanci ko ma na mutun duk inda mutun yake ya sani Allah na kallonsa illam takunta rahu
fa innahu yaraka. Don haka Allah yana kallon mu gaba ɗayan mu, kowa ya ji kunyi Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye kansa daga yin abinda Allah ya hana. Don haka su kuma mata su ji tsoron Allah, su bar sakin jikin su kaman mangwaro a wurin irin wannan mu'amala. Don duk wanda mutum yake shi dani in bai ga kawa ba, to Allah kuna ganin zai iya nuna wata kawa? To don haka su ma mata su ji kunya Allah, su san cewa amanoni ne na Allah, su bar sakin ni'imomin da Allah ya ba su a waɗanga jahilai na kaiwa gare su. Tabbatar Ubangiji Ta'ala ya kauda wannan musiba a cikin al'ummar musulmi, da yan keke nafi, da yan tasi, da yan bus, da yan mako cikin mota, da ma sauran al'umma, duk mu ji kunyar Allah, kowa ya guji wannan aiki na albasha. Allah ya tsare mu, ya kare mu gaba ɗaya daga fada cikin ayyukan shaitan. Amin. To ci gaba. Me wannan takardar yake cewa Allah gafarta mana? Na Allah muna son kai kira. Bismillah. Na'am. Da masu hannu da shuni. Da hukumomi akan yanayin makabartar garin Wake, yake kuma garin Wake ne suke son wannan kira. To. Da ke ciki duk da ta ce ta lalace a hannun Wake. Don Allah, don girman Allah a taimaka a gyara masa ita. Mai takarda yake cewa da za ka gina makabartar duka ya rushe. To wannan dai wani aiki ne na lada, kuma ya wajaba dukkan musulmi da ke rayi mu ba da gudunmuwa don kariya ga mutanen da Allah ya karbi rayukansu, ƴan uwan mu musulmi. Kuma wannan ba garin Wanki ɗaya ba, dukkan garuruwan al'ummar musulmi akwai buƙatar al'umma gaba ɗaya mu ba da gudunmuwa ta taimakawa ga inganta makabartu da kewaye su, da hana dabbobi da ƙwari da sauran ƴan ƙwaya kewayawa ga makabartun bayan Allah da akwanci. Kuma wannan ya wajaba ga hukumomi da ɗaiɗaikun al'ummar musulmi da ƙungiyoyin musulunci, kowa ya ba da gudunmuwa, aikin gayya ne, domin jami'a ce wadda kowa in Allah ya kai ƙarshen rayuwa ta canza shi. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi, an ji kokin waɗanga mutane, a ba da gudunmuwa, a taimaka, a inganta wannan makabarta. Kuma duk inda makabartu suke da buƙatar kulawa, mawadata su yi ƙoƙari su taimaka, musamman akwai bayan Allah da suka yi irin wannan kokari a garin Gusau. Akwai kokarin da Dr. Dauda Lawal Dare yayi gamjin Gusau, wanda wannan makabarta ta Gadaju shi ya kashe miliyoyin nairori, ya ƙara faɗaɗa hili, kuma ya inganta makabarta, kuma ya kewaye ta, kuma ya kare ta, ya zuba dukiya sosai don ganin cewa an kare bayan Allah da akwai cikin makabartar nan. Don haka muna kira ga sauran mawadata irin sa a nan Gusau su yi koyi da shi, a samu wani ya gyara waccan makabarta, wani ya gyara waccan, wani ya gyara waccan. To haka nan duk sauran garuruwa ko ina a cikin jihar Zamfara, haka nan duk arewacin Najeriya, haka nan duk Najeriya ma gaba ɗai. Mu ɗauki darasi mu gani ga Saudiya can wadda ta wa makabartu. Kadiba makabarta ga ta nan ta kusa ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dibi gidan da an kai mata. Kadiba sauran makabartunsu ko ina an inganta su. To haka ya kamata mu ma al'umman musulmi mu kula da makabartunmu. Sannan mai yawanci uwayenmu na ciki, kakanninmu na ciki, sannan danginmu na ciki, sannan ƙarshe mu ma in mun kaddur su ne ya za mu. Ashe in mun yi abin kirki sai mu gani, in ba mu yi ba fa. Allah ya ba mu iko yin abin kirki, mu haɗu da abin kirki. Amin. To ci gaba. Mai wannan takarda wato Maman Yusuf da jauran ƙaramar hukumar mulkin zuri ta rubuta tana neman taimakon uwa musulmi ne akan rashin lafiya take fama da ita. Ta ce ta yi neman magani bayan shekaru masu yawa, yanzu haka saboda neman magani ana biyan kuɗi sun kai 60,000. Da haka take neman taimako ga uwa musulmi da ta samu ta biya ɗan kuɗin da ma sauran kuɗi za ta cigaba da neman magani. Ta ce ga lambar waya ga wanda yake son ya haɗu ita domin ƙarin bayani da kuma taimako idan zai ba ta: 090-20-44-2839. To wannan duka dai bukatu ne irin na yau da kullum, kuma an ji halin da take ciki, ga rashin lahiya, ga rashin kayan arziki. Don haka ƴan uwa musulmi, an ji lambarta, duk wanda Allah ya hore ma, namiji ko mace ko ƙungiya ko hukuma ko wata al'umma, to a taimaka mata don Allah ya yi mata wannan damuwa. Ina roƙon Allah ya warkar da ita, kuma Allah ya ba da ikon taimaka mata. To ci gaba. Malama Fatima Abdullahi Kalawa ƴar Kofoti tana neman malam ɗan uwa musulmi a taimaka mata da addu'a Allah ya jika mahaifinta da Allah ya warasuwa, sai a haɗa da baki da ya haɗa. To muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta ma duk sauran marigaya musulmi. Muna amfani da wannan dama, muna addu'a ta musamman ga bayin Allah da akwance ba su da lahiya,
akwai Alhaji Aliyu na Allah Zulmi shugaban jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Jihar Zamfara yana jinya yana asibiti muna addu'a Allah ya bashi lahiya akwai Alhaji Ali Ibrahim Kaura tsohon famanin sakatare kuma marawan Kaura shi ma baya da lahiya muna addu'a Allah ya bashi lahiya akwai Alaitukur Maru shugaban yan kungiyar fansho shi ma baya da lahiya da sauran marasa lahiya duk Allah ya warkar da su rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi ilana min amrina rashada amin da haka kuma muka kawo karshen tafsirin yau sai gobe idan Allah ya kai yau mun kwana akan